salamun ala khairil khalqi habibi kai ka kai mu gaba. Iyaye na uwa da uba a girma su na sa a gaba, addini na ya sa su gaba, ya dauko ka ya kai ka gaba. Su habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi asmul anbiya, habibi rasulullah. San matsayin iyayen annabi a fadar su kuma musu aladabi, san matsayin iyayen annabi a fadar su kuma musu aladabi, musan matsayin iyayen annabi a fadar su kuma musu aladabi, san matsayin iyayen annabi a fadar su kuma musu aladabi. malam mai gaisuwa tare da shawara ta cikin tsari, hadisin inda inkari fassarawa akwai hadari, a bar shekar a shafi janabin habibi habibi habibi. Wallahi na yi imani duk wanda zai yi addini inda annabi zai yi mizani, to wannan ya haɗe tsari hakika ya ishe marabo dai habibi habibi habibi. Hakika ya haɗe tsari ku ce masa ya fice da fita ta yi habibi atibul amiya habibi ya rasulallah. Ruhi na wana